Kai! Allah ya yi halitta haka in ke da kyau. Kyau! Wallahi Allah ya yi halitta. Wayyo Allah na wayyo. Wayyo. Wani baki duna da kai ka zo ka kana tafiya kene. Wallahi ban san ina da kyau ba sai yau. Kai mummuna. Kai mummuna ne. Kai ne mummuna. Billahi ladhi ne mai kyau ne. Bari ma ajiya ta taɓo ni. Wallahi ina da kyau. Wallahi ina da kyau. Wallahi ina da kyau. Kuma ya kake bugu na. Malam ba kai sama ba kai abin da kake malam mun Allah wata nan ka duba su walwalar fuskar ka duba wannan mummunan Ai mun ka da girma ta ga wani hancinsa kamar an yanke abu nan. Da Allah ya fi kyau. Dubai ne. Gidi mai kyau ne. wallahi na bai ka kyau ba Ina kowa yana cewa ya fi kowa kyau. Duk wanda ya tsaya na ma'are shi bai ce wayo ihu ke yawwa bai ce bawon to shi ne ya fi kyau ya fi kowa kyau in ka isa namiji ka yadda ka isa namiji ka yadda amma nan ya kuwa idan aka mare ka ba ne kai mummuna ne rage baki da share maka Ahab. wallahi na bai wallahi kana da a sake wannan abin Ba ku da kyau. a sake Amalan da zo. sake Ai shi ke. Ne wannan mu duna ne baki duna ne wannan. Shi ke. Rage baki. Ba ku da kyau. Gaba ɗayan ku. Ayo.